saka layin nan. Daidai nan zan sa layin nan, in Allah yadda na sa layin nan ba wani shege wallahi. Na fi nasara. Alhaji dan kura wallahi tallahi kaga fitsari yasa na ce a faka motocin nan anan mara ta cika dam da fitsari yana yi fitsari wallahi ya za a yi to sai haƙuri Allah ya samu dace ga nan zuwa ku tafi can ku ba kai wannan yaron ba na ce ku ban nan ba yan iska mara sa mutunci su rinka kallon muta idan aikin nan ya wuce yau ban binne ba yau mu je can kaga su mana ga Alhaji Awadu ba gaba yi mara ta ce ta cika fal da fitsari ne na ce a faka motocin a daji in dan shigo nan dan yi bowali ya za a yi to hakuri harka jama'a ai muna son ku wallahi ya za a yi to rayuwa ce ta Allah ku yi ku tafi ku kara gaba tunda na ce aka ce na yi binnan nan mana kan lokacin nan yayi ya binne anan wallahi yalla bai zo ba dan kuma hina yi ga wallahi an ce mai jallo ya zo kuma ya ce wai ko kakansa ne sa shi aiki hakon gujiya a gona yanzu idan satin nan ya cika ba abin nan anan ba mai suke so ai suna ganin harkar nan he wala take mana yi saboda Allah fa to hajiya sa mutunci kannukokin banza kannuko ka zage su a ce kai ba ka jan girma to ayi hakuri in an jima ya zo jaro za a ga amma da Allah wai kai zo dan guba ka zo kai zo zuwa haka ba kai inna wancan dan uwan malamin yace a sa kai dan uban ka sunkuya anan ka sunkuya ko in harbe kan harbu banza mutsiya ta tsinannu da an musu baki